na akwai ta da dadi ni ke nake yi wani dai waza na bai wa kauna ta sai ke sarauniyar mata buri ki zama mata ta zuciya ta daina dimauta komai nake da na ganta in bar shi dan shi ne mafita kace tushe na labarin a domin ki na zamo daidai Banaji aka ki bana gani duk sanne di na kauna ne na kauda maza a soyayyar ki dan ni cikin su na daban ne kaunar ki ta be jiki da jini ta mamayan gaba dai ne kalaman ki ga su kyawawa ka tsarin zubin ki ma daidai Sarui na nake bida ne dai Sarauniya zinariya sunan ki gare ni bai boyuwa ruina da raina na baki duka yar uwa sunan ki na zuciya ta ashe a koda yaushe na lunkuwa komai kike so zan baki zan goje rai nake sosuwa dukan daƙiƙa ina ji dake kaunar ki san ba misaltuwa na dauki damarar zama dake rashin ki zan ga zamo ruwa jiki da jini na duka kece amsan ta inda nayi ni dai dare dare motar bawa ne dare dare ciki muke yin barci ne dare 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 aminu sharifa ne dare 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 ashrafi ne code beach ashrafi mix